ma dole ya ne kaga mutumiyar wallahi ga ni ga mutumiyar ana tun da ya yi daidai to ya me labari dole ya ne balle kwai holden ne dari ne kaga mutumiyar ce mutumiyar tana nan baby zauna baby ya ake ciki ne to ya za ya ake a kwana biyu ya daidai baby ga shi borin da a dan cashewa ne kusan fani in nazo ina son a yi cike to sarauniyan caso ai za a yi ita aka zo yi kai ya isa da Allah a'a ka sai yau mutum ya sai hankali daga wani shodin fa muke a ganta ta yi sama to ya kai ne me labari wallahi normal to ya kai ne a garin kun kai tiyo shi kuke nan wurin wallahi mun dade gosu ne dan tare ma ina ta Allah wannan kildon yau za a buga riga gosu ne dan tare mu to ya ne me labari sai da haka in ba rike Zitamza wani show za a yi zuwa anjima a ban mutumiyar ba Sina Bayaniya mu je mu dan yi magana ko Allah ina son yi magana da kai waki wallahi mu je baby na zaka kuma na kuma za mu tafi minti ɗayan zan damu ke sani yayi mutumin ne ba a ke mutumin ne ba haba maza yanzu zan dawo da Allah sorry a ki tsaya mana aba da Allah yanzu zamu da just some seconds kullum Zainab za ta ce mai na za a je a huta sai rasa ina za a fita amma wannan kawon da kai na ga wuri ni ma ban daɗe ya gano gurin ban gaya maka kuma wallahi gurin akwai privacy sosai kuma kun jima kuna burare a wallahi sai next week to ya me labari bai bala'i ya ake ciki ne me labari kalaji a wajena wallahi wata magana nake so ne da kai yara akwai harka kenan mutum ne wallahi to ya kai akan wacce yarinya Zainab wai tamiyar to ya kai wai ba auren su kai bane irin magana ne mutum kai da ka san hasada ki mun kai kawai fa lokaci ake jira a burane kai mutum yana sai ma ranan ai ranar zai hafi nan ne ba dan karami ba wannan sha'anin na shirya masa ka san Allah barin da cika ma baki ba dala tsaya ni dubba wannan ne a gabana ba kana ta wani mun shagali waye yanzu kai Hamza haka zaka tafi da rayuwarka kai da matar da zaka aura kamar ya ba ya za ka dinga zuwa irin wannan guraren da ita wani wuri kuma ku ne zuwa club wani club kwanaki na kira ka kun je club badde wannan yarinyar Ruki to badde Ruki kai ka san yanda Ruki suke da ziba haba da Allah ko ya suke ko tara ka ai ba wani suwa a ce kaman badde Ruki ziba ta je ziba haba ina ka duba how close ya haba tumina ai ba wani fokon bane dan ta je wannan badde ka wata ce ba dan Allah ina zuwa Hamza ka gane ko Ladidi ladin baba, ladidi. Assalamu alaikum. Wai kai dan Allah me haka? Haba, sai ka zo ka dinga bibiya ta ni gaskiya Balarabe ba na son abin da kake. Ki kwantar da hankalinki ni mahaukacin ina ne da zan daga murya ko kuma in sanarwa da wani abin da ke tsakanina da ke. Duk wannan bibiyan da nake miki da idan kina gani a cikin gidan nan yanda su Alhaji da Hajiya suke gwangwani soyayya su a gidan nan amma na zo yaɗa manufa ta gaba ɗaya ki wani kaga Balarabe dan Allah dan Annabi ni karfa min asiri babu ruwa na kaga kafin a kawo ni gidan nan sanda aka zauna aka yi rijejeniya da ni ba zan yi kowane laifi ba dan haka dan Allah dan Annabi ina baka hakuri karfa min asiri in zauna a gidan nan dan Allah dan Annabi ka gani wannan magana da muke yi kar ka ja min masifa kawai nake dake da kawai amma ba kai taka tsantsan in za ka zo ka tabbatar da babu mai ganin ka kaga ba na son mu shiga damuwa da ni da kai ki shiru da wannan maganar
ni fa duk lokacin gidan nan ba inda ban san lokacin da mutane ke gittawa ba. Me za ki haka? Me haka Balarabe? Ke zauna ki gani. Ban gane in zauna ba. Wani sabon launi ne, zauna ki gani. Balarabe kujeran Alhaji da ajiyan ne za ka ce mu zauna? Kin gan shi a nan? Zauna ki ga yanda suka yi. Balarabe, Zauna. kar ka za a kore mu. Alhaji ya fita, Hajiya na ɗaki na ƙuriya. Zauna ki gani. Ladidi. Me haka? Kai wai Balarabe me yasa baka da kunya ne? Kamayya. Sai ka ja an kore mu? An gaya maka Alhaji da Hajiya haka suka yi? Ke na kallo daga can gurin. A yaushe ka ga Hajiya da Alhaji sun ba juna abu a baki, ni fa na kawo. Kina kawowa kina ba da baya. Ni ina ganin yadda suke ta rangada soyayya cikin gari. Sa wannan a bakin ki. To barin lega. Ba komai na gaya miki. Saurani. Saman awaki. Sai ba mu baka? Yi mana. Haka suka yi ba. Allah ya mai girma? Baki. Ban baka labari ba. Ɗazu da ka kawo mu Hajiya. Ta dinga, Ladidi! Ina nan kusa ba. Alhaji na ta kwabarta. Ta dinga, Ladidi! Ta dinga wani murguɗa. Duk lokacin da na ta daka miki wannan tsawa, ta hantare ki, ta yi miki tsawa, ta menene, wallahi har cikin raina nake ji, ba ni jin daɗi. Ai saboda kauna da nake miki ban jin daɗi ko kaɗan. Cewa kai wai na kan yi.